أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin tsuntsu saki ba kaidi. Aka ce saki ba kaidi a Hausa tsuntsu kawai kowane irin tsuntsu a jumlace. Dan akwai tafsilan akwai ijmalan. To wannan tafsira a wannan ijmalan kenan a dunkule mafarkin tsuntsu kowane iri ne. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na 2 musalladi na farko shafi na 228 babul da'i babi da yake magana akan harba da yake cewa duk wanda ya mafarkin tsuntsu saki ba kaidi ma'ana tsuntsu majahulin tsuntsun da ba a sani ba kenan. Kaga wani tsuntsu shi ba kuciya ba hasbiya ba tantabara ba cilo ko ba ga yanan dai kai baka san wani irin tsuntsu bane. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara ya ce to wannan mala'ikan mutuwa ne. Sai a gyara mu'amala tsakanin Allah da bawa, a gyara mu'amala tsakanin Allah da makwabta da abokan zama, sannan kuma a biya basussuka mutuwa ne, mala'ikan mutuwa ne. Wasu suka ce a da sharaɗin sai ya zo ya sauka a kanka ya ciro wani abu a kanka, shine Annabi Yusuf ya fassara da cewa mutuwa ne, saboda ya fassara ma wasu mutane da suke zaman kurkuku. Ɗaya ya ce ya ga yana ba mai gidansa giya, ɗaya ya ce ya ga wani abu yana cin wani abu a kansa da ya aza kamar waina. Annabi Yusuf ya fassara mai ce mai ba wato mai gidansa giya za a mai da shi aiki, shi kuma wannan wanda tsuntsu yake cin wani abu a kansa kwakwalwarsa ce kashe shi za a yi, kuma haka ya zo ya faru. Annabi yake cewa qudiyal lamru allazi fihi tasabtiyan. Annabi Yusuf ya maimaita wannan magana da suka zo suka ce daga baya wasa suke ce Allah ya zartar da abin da na riga na faɗa. Saboda haka a takaice in kai mafarkin tsuntsu da ba a san shi ba sai ya zo ya ciro wani abu daga cikinka ya tashi ya sama yake iya zama mutuwa. Wasu suka ce a'a duk wanda ya mafarkin tsuntsu fa ya danganta da yanayin kamannin tsuntsun baki ne ko wani iri ne, ta haka zai iya zama mutuwa ko ba mutuwa ba. Allah shi ke da sani akan wannan. Soyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi.